Masu kallon da sauran mu barkanmu da wannan lokaci. Sanarwa da sake saduwa a wani sabon shirin namu na daga bayan fagen jaruman masana'antar ta Kannywood, masana'antar shirye-shiryen fina-finan Hausa. Shirinmu na daga bayan fagen jaruman masana'antar ta Kannywood shiri ne da ka leƙawa cikin masana'antar ta Kannywood, masana'antar shirye-shiryen fina-finan Hausa. Don zaluko muku abubuwan da ke faruwa da jaruman masana'antar ta Kannywood. Maganganu marasa daɗi da zagi da tsangwama da jarumin masana'antar Kannywood Adam A. Zango yake fuskanta daga wajen al'umma ya sanya jarumin masana'antar ta Kannywood ya lissafo adadin matan da ya aura da kuma dalilan sakinsu domin bayyana wa duniya dalilan da yasa ya saki wa'annan mata nashi, kuma a cewarsa idan kuka ji dalilin sai ku yi wa kanku shari'a ku kuma gano cewar laifinsa ne ko kuma a'a shine bai sa'ar mata ba. Masu kalmar sauraron mu sai ku biyo mu a cikin shirin namu don jin yadda ta kasance daga bakin jarumin masana'antar ta Kannywood Adam A. Zango. Kamar dai yadda jarumi Adam A. Zango ya wallafa a shafinsa na Facebook da kuma na Instagram, inda yake cewa labarin rayuwar aure na da matan da na aura da kuma dalilan sakinsu. Jarumi Adam A. Zango ya kuma lissafo sunayen matan da ya aura da kuma adadinsu. Daga ciki akwai Amina Uba, ita ce matar da jarumi Adam A. Zango ya fara aura a rayuwarsa, wadda ake wa lakabi da Maman Haidar. Aisha Mukutar, Maryam Lafiya, sai Mimi Gaudare, sai kuma Safiya Chalawa, wadda suka rabu a ƙarshe-ƙarshen nan. Bayan jarumin ya wallafa wannan sunayen matan da ya aura a rayuwarsa su biyar, a yadda ya ce a postin ɗin shi na gaba zai kuma bayyana dalilan mutuwar auren nasa da duka waɗannan mata. Zai bayyana kowace dalilin mutuwar auren shi tsakanin shi da ita, sai kuma jama'a ku yi alƙalanci ku gane cewar laifinsa ne ko kuma laifin matan da ya aura ne shine bai sa'ar mata ba, a cewar jarumi Adam A. Zango, domin ya gaji da irin sukar da ake yawan yi masa akan matan da ya aura kuma ya saki. Kada ku manta da danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment domin ci gaba da samun shirye-shirye.